Wannan shine Cristiano Ronaldo, the greatest football player of all time. Lamarin dan wasa Ronaldo abun tsoro ne kuma abun mamaki ne, yayin da ya kasance dan wasa na ban mamaki a duniyar kwallon kafa gabaki daya. Dan wasa Pepe yana yawan faɗan cewa shi fa Cristiano Ronaldo ba mutum bane, domin ko babu jini a jikinsa. Bari ku ji wasu abubuwa da Ronaldo yake da shi wanda ba duka mutane ne kowa yake da irin wannan abubuwan ba. Ya kasance tun yana ɗan shekara 10 yana ɗauke da wata cuta ta ciwon zuciya. Yan har ya ma assist baka ci ba, ko kuma shi ya zubar da ƙwallon da yake ganin ya cancanta ya ci ta, to tabbas zai zauna ne ya ta rusa kuka. Yana baƙin ciki tare da dana sanin abin da ya kai. Likitansa ya gargaɗe sa da cewa ya daina fushi a ƙwallon ƙafa, yayin da idan ya yanke jiki ya faɗi tabbas zai rasa rayuwarsa. Faɗin hakan ga Cristiano Ronaldo tabbas ya kasance kamar an masa allura ne, yayin da washe gari da wuri ya fita filin ɗaukan horo domin yin atisaye. Duk da cewa likitan Ronaldo ya gaya masa cewa ya daina ƙwallon ƙafa yayin da yake fushi, idan har hakan zai kasance ya haƙura da ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya. Amma Ronaldo sai ya kawo da maganan yayin da ya fuskanci kaddaransa ta ƙwallon ƙafa. Ya kasance ya sha wahala ƙwarai da gaske, yayin da ya kasance ɗan wasa mai cike da jajircewa a filin ɗaukan horo. A ranar Ronaldo na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ƙasar Ingila, ƙungiyar da ke buga gasa ta ɗaya a ƙasar Ingila wato Premier League, ya kasance ya tarar da gogaggin 'yan wasa masu ƙwarewa na musamman ƙwarai da gaske. A ranarsa ta farko tabbas sun kasance masu tsokanarsa tare da yi masa dariya, sai dai kash kun san mutumin naku da zuciya, yayin da ya kasance mai ɗaukar alwashi a gabansu tare da faɗa musu cewa zan zama best player a nan, tare da zama ɗan wasa mafi kyau a wannan ƙungiya ta Manchester United. Tabbas 'yan wasan sun ɗauki hakan kamar almara, yayin da su zuba mu Cristiano Ronaldo ido. Washe garin ranar ya kasance ya yi safiya karfe 4 na safe, yayin da ake tirenin karfe 6:30. A wannan lokaci sai Rooney ya kasance abokin leƙen asirinsa. Rooney ya matsa lamba ya ce yau sai na ga gudun ruwansa. Rooney sai ya kasance ya zama ɗan leƙen asirin Cristiano Ronaldo. Yayin da ya ga Ronaldo ya fito karfe 4 sun same shi a jike kaf da zufa. Ya ce zuwa gobe sai na ga ƙarken gudun ruwansa. Washe gari Rooney ya fito karfe 4 na safe, yayin da ya ga Ronaldo yana jogilin da